face mask. Babiana, zaki iya? Oh, CEO da kansa. Sai da safe. It shock you, Abi, no shock you. Ku da kuke irin wa'annan abun bari in nuna miki tun ba mu da waya ba mu da wayo. See shamelessness so. Yawwa. Tsotsi bakinta. Yawwa, bakin kazama. Ga wani bidiyon ku ƙara shakatawa da shi. Ya uwar 'yan maɗigo. Kina bidiyo sai ki ji kina karuwai da 'yan daudu. To karuwai ku cire ta daga cikin ku, 'yan daudu kuma karfi raga mata. Sai magana na biyu. Ke da gabanki yake well of doom. A Hausance shine tselan da Allah ya tsine masa, wanda duk wanda ya shiga wannan tselan he's them like for good, he's going to hell. It shock you, Abi, don't shock you. It shock you, Abi, don't shock you. Ai abin da na miki har ki mutu, Sadiya Haruna, har ki mutu ba za ki rama ba. This is me zan ce miki, you're showing your stupidity. You no get level. You're a classless fool. Wallahi tallahi. Idan ba ku gani ba ku sake gani, wannan mace ce take wa mace, sai yadar ku ta karuwa ita ce take. Gaskiya shame on you. To ni yaushe zan tsaya ina biye miki muna wannan abin? Ke fa baki da galihu, baki da iyaye, baki da usuli. Yaushe zan tsaya ina biye miki muna wannan shirma? Ke ma da kike blue film din maɗigo. Yanzu dan Allah ko ana who they do blue film? Now we are being you. You think say you can bully me? Me kwa. Me wey be casted German. I go give you Woto Pro Max. You never see anything. Abunda ne miki har ki mutu don uwarki don ubanki. Wallahi talahi ba za ki rama ba. Ciwo haushin fani. Hau ce take binki. Kuma hau din nan ita za ta zama ajalinki. Abinda kika ɗebo shine zai zama ajalinki, ki je can ki karata. Amma bidiyo 10 reply 10 'yan nan. I know they fear you. I know they fear prostitute. Can you even count your body count? Wallahi population din mazan da suka yep na tabbata sun fi population din Najeriya. Ni ko bai zai hana ni yawo da face mask. Duk wanda ya san da ke tambaya ana ce mun Babiana, why you know they put face mask? Why will I put face mask? It pay you. Wallahi Sadiya, ina jin daɗi yadda kika hau kace. Kamun Allah ai ba wasa bane. Kamun Allah, tsino wannan a Saudiya ta tabbata lahu a kanki. Sadiya kin hau kace. Wallahi, you don't get level. You don't get doing. Sai na dawo. Wannan direban da ya miki aiki na wata ɗaya. Kika zo biyan shi salary, kika kasa sai kika bashi, you give her your toto. You settle her with your toto. Sadiya karshen ki ya zo. Sadiya karshen ki bai yi kyau ba. I dey laugh, tear dey come out of my eye. Sadiya uwar karuwa. Gaita ba. Sunan babban mutum da ta kira malami ne, wai lokacin da update ɗin ta ya fita wannan mutum shi yake kiranta, yake amfani da ita, yake bashi kuɗi. Ni karan kaina idan na saka voice ɗin nan sai an tsine min. Wallahi ni karan kaina sai an tsine min. Ni karan Sadiya,
wallahi babu wanda zai tsine miki. Idan dai malamin nan bai ji kunyar cin tsele ba, to bai kamata ki rufa mai asiri ba. Ki fito da shi kawai a gwabza, fito da voice ina wani malami ne wannan ya sha daɗi. Kada ki raga wuta. A yanzu wa kika ga zai yi fama da depression? Waye yake taɓa kayan Allah? Sadiya, I'm your karma. Sadiya, I'm your fucking karma. Sadiya, I'm the end of you. You don't see anything, no? You buy market. I can't sell market for you. You must buy that market, though. You see, shura, aka ce baya hana mutuwa. Sadiya, you must provide the receipt with evidence, so. Wani malami ne ya sha daɗi. Sadiya, you think say kowa wawa ne irin ki? Voice ɗinki ya fita na ɗaya. Voice ɗinki ya fita na biyu. Voice ɗinki ya fita na uku because you still no get sense. Old cargo. Auntie lesbiana. MTN everywhere you go. Infectious mama. Not only you get one pussy, 1 million men. Sadiya, ciwo I wish you buy me. No, me. As long lallai warar dallawa yana aiki fa kan Sadiya Haruna fa. Kika ce ba ki ji, kin haukace. Mu yanzu we are in 2026. In ka fito ka ce wane yayi kaza, ka ba mu proof ko evidence da zai yi backing up magananka. We don't do cho. We know the deal, yeah. We dey use brain and intelligence. Kingane? But I don't blame you. Keep barking like a dog. Sai bayan sallah zan da cin show dina da nake. Wannan yaƙi ne ake tsakanin Russia da Ukraine. An kun gane. Sadiya sake voice ɗin malamin nan. Idan malami bai ji kunyar cin tsele ba, Sadiya kada ki ji kunyar rufawa malami asiri. Babu mai tsine miki albarka Sadiya dan kin tona wa fasiki. Ai dama kin taba nasaban malam Daurawa. Kin taba mutuncin malam Daurawa. Shi yasa nace tunda kin fara tabo mutuncin malamai, bari in ci tselen uwarki. Sadiya sako mana voice ɗin malam. Yanzu malamai kika kuma yi wa sharri. Wallahi malami ya fi ƙarfin uwarki, ya fi ƙarfin ubanki. Sadiya sharrin naki ya koma kan manyan malamai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiya kin yi asara. Kin yi asara haihuwa, suran ta mutuwa. Manyan malaman namu yanzu kika koma yi wa ɗaiɗai. Ke ce kika taɓo ni, kika taɓo wannan, yanzu malaman kika fara. To lallai ƙarshen ki ya zo Sadiya, hauka ta tabbata. Sadiya fito mana da sunan malami. Sadiya kowa fa ya san ki asararriya ce ki. Idan kina da abu wallahi Sadiya ce wai take da abu. Ku ji fa? Wai Sadiya ce take ta abu wai in ta fita. Ke da ma an tsine miki. Ke da ke uwarki tsawa. Me ya saura? Sadiya uwarki ta tsine miki, duniya ta tsine miki, ƴaƴanki sun tsine miki, abun kunya kuma gashin turum a gindinki kamar yadda kike faɗi. Anti lesbiana, come on to NDLEA. Wallahi ba zan kula ki ba, ko me zaki ba zan kula ki ba, matara bayan azumi. Abin da yasa kika ji na mai miki da raddi saboda kin fara taɓo manyan malamai ne, kuma wallahi abin ba zai kyau ba. Yanzu za ku gane irin wasan da take yi. Duk wanda kuka ji na kirawo da ma na kirawo shi da dan na san za ta iya juya zancen. Mu je zuwa kowa idansa zai bude ne.